tacinta. Bayan ita sai na ce sai mai musu hidima wanda ya samu albarka a cikin albarka ta su. Wannan shine shehi mai sadar da mutane zuwa Allah, wanda ya koma zuwa rahamar Ubangiji, mai yawan tsoron Allah, mai yawan gudun duniya, masanin Allah, wanda ya san shari'a, ya san haƙiƙa, wanda ya san kowane fanni, kuma ya daƙaƙe da fannin, sannan gwanin iya kira zuwa Allah, shine Ashehu Muhammadu Nasiru. Wannan Ashehu Muhammadu Nasiru ɗin shi kuma ɗan Mukhtaru ne. Mukhtaru ɗin nan shi kuma ɗan Muhammadu Nasiru ne. Daman shi sunan kakansa aka sa masa. Nasiru ɗan Mukhtaru, Mukhtaru ɗan Nasiru, Nasiru ɗan mai zauri, mai zauri ɗan Shehu Umar Malam Kabar a Tambukti Almali. Shi kuma mutumin Tambukti ne, kuma mutumin Mali ne, kuma As-Sinhaji, mutumin ƙabilar Yaman ne, Sinhajawan Yaman. Saboda haka wannan bawan Allah an haife shi yana daga cikin manya-manyan malaman Afirka, ko ma mafi girma da shura daga cikinsu. An haife shi a Najeriya, a Kano. Shekarar hijiran manzon Allah tana 1344 a misali, dan an kasa tantance shekarar haifan malam ɗin, akwai sabanunnuka a ciki. Ya kasance a irin wannan watan na Shawwal mai albarka aka haife shi. A bisa ittifaki an haife shi ne ranar Alhamis. Da aka haife shi ranar Alhamis, a lokacin babansa yana nan mahaifinsa Mukhtaru. Mukhtaru ya rayu tare da shi har tsawon shekara 8. Bayan shekara 8 Allah ya ɗauki mahaifin Malam Nasiru shine Mukhtaru ya koma zuwa Allah. Sai baffansa ɗan uwan Mukhtaru ɗin nan shine ake cewa Malam Ibrahim na tsugune. Sai shi kuma ya jibinci tarbiyyar Malam da kula da Malam har zuwa Malam ya girma, har Malam ya sauke Al-Qur'ani yana ɗan shekara 9. Lallai Malam ya karɓi ilimi daga wajen, ya sauke Al-Qur'ani a wajen Malam Muhammadu Soran Ɗinki. Malam Muhammadu Soran Ɗinki shine lima, shine mahaifin marigayi limami na ɗaya wanda Allah ya karɓe shi a cikin wannan masallacin. Na sha gaya muku tun a lokacin ceto, wannan limamin da kuka gani mahaifinsa abunsa Malam ya hatama Al-Qur'ani. Bayan ya hatama Al-Qur'ani a nan ya karanta ilimin fiqhu a wajen shehinsa Malam na tsugune, da littattafai da yawa na daga ilimin fiqhu kamar Ahlari da Askari da Risala ta Abu Zaid Al-Qayrawani da Muhtasar na Khalil. Ya karanta ilimin nawa a gonsa Mulhatul Irab da Ajrumiya da Alfiyat dan Maliki. Ya karanta a cikin ilimin lugha a gonsa, ya karanta Mu'allaqatus Sittat, ya karanta ilimin tafsiri a wajen malaminsa Malam Ibrahim Alqalin Alqalai. Malam Ibrahim Alqalin Alqalai shine malamin malam a ilimin tafsiri, wanda ya karanta littafin Jalalain a gonsa, ya karanta Diya'ut-Tawil na Sheikh Abdullahi Gwandu Bulufodio, ya karanta shi a gonsa. Sannan ya karanta ilimin nahwu a wajensa, ya karanta Mughnil Labib, ya karanta Alfiyat Ibn Malik da Alfiyat Dan Mudi da Alfiyat Suyuti wanda ake cewa Farida, ya karanta Kafiya ta Ibn Malik. Sannan ya karanta wato Qawaidul Irabi a gonsa na Ibn Hisham. Sannan ya karanta ilimin usul a wajensa, kaga mafi yawan ilimin ma a gonsa malam ne wannan karatukan shi Alqadi Ibrahim din nan. Malam yana girmama shi sosai. Ya yi karatun ilimin usul a gonsa. Sannan ya karanta Al-Kawkabus Sadi a gonsa, ya karanta sharhin Al-Kawkabus Sadi a gonsa shine Salamul Tali da Jam'ul Jawami'. Ya karanta sharhin Mu'allaqatu guda 6 wanda malaminsa ya rubuta. Wannan sharhin sanda ya gama biya shi yake cewa bai taɓa ganin mafi kyau, mafi bayyana warware matsaloli na Al-Mu'allaqatus Sittatu irin sharhin da malaminsa ya ba, shine Qadi Qudati Kano. Malam yana jinjina masa wajen markar ilimi da yake da shi. To ya yi wannan ilimai a gonsa, sannan kuma ya karɓi ɗariƙa a wajen shehinai kala uku. Ya karɓi ɗariƙa a wajen Shehu Muhammadul Fatih, lokacin da ya je ya samu mahaifin Shehu Muhammadul Fatih ba shi da lafiya, shine Shehu Qaribullah. Saboda haka sai bai karɓi komai a gonsa, bai dawo gida. Baya daga baya kuma Allah wa Shehu Qaribullah wafati, sai a hannun Shehu Al-Fatih ɗansa, halifansa a bayansa, to a gonsa malam ya karɓi wato Ahadi Alƙawari na ɗariƙar Ƙadiriyya. Bayan ya karɓa a gonsa kuma, sannan ya koma ya karɓa a wajen Shehu Muhammadu Sammani. Shehu Muhammadu Sammani shi halifan Shehu Muhammadu Sammani ne, shi kuma a Madina yake. To a gonsa malam ya karɓa, saboda ita Sammaniya shehinta yana Madina. A can malam ya je a Madina a gonsa, ya kuma karɓa sanadi da wato Ahadi da Talƙini na ɗariƙar Ƙadiriyya.
bayan Shehu Muhammadu Sambani sannan malam ya tsallake waɗannan gaba ɗaya duk tsani ne da Shehu Al-Fatihu da Shehu Muhammadu Sambani na Madina tsanuka ne da malam ya taka su sai ya tafi wato bakin maganin kuma ya tafi gidan Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu wanda kafin wannan ma ya so ma karba ahadi a alfindi gidan Shehu Sidi Sa'ad shine shehin malam na farko shi ya so ma ba malam dariƙar Qadiriyya amma wajen neman izinin ta kuma shine ya tafi Sudan daga Sudan kuma ya je Madina to da ƙarshe dai malam sai ya tafi dingin da mekilin mekili kawai sai ya tafi Bagadazi gidan Shehu Abdulkadir yanda samu halifan Shehu Abdulkadir wanda ake ce masa Naqibul Ashraf malam sai je karbi wato talqinin dariƙar Qadiriyya wanda kuma duk ya tsallake na waɗannan shahidan gaba daya sai karbo abin a wajen masu shi baki daya wannan sune shahidan malam a dariƙa sannan na hudu sai Shehu Mujtaba dan in ka dauke wato Shehu Abdulkadir din to a shahidan malam ba wanda malam yake takama da shi yake ji da shi irin Shehu Mujtaba in ka ji malam yana maganganu akan Shehu Mujtaba sai ka dauka ka ba akan manzo Allah yake yin magana ya narke akan Shehu Mujtaba saboda madadin da ya samu duk gaba daya ya same su ne ta kan Shehu Mujtaba a Shinkidi al-Murtani wannan shine a guje wannan bawan Allah malam kafara Allah ya bashi zazzafar himma bayan himma da Allah ya bashi sannan Allah ya bashi wato kyakkyawar irada abubuwa biyu ake nema idan za a cin magaci ana neman himma madaukakiya sannan ana neman al-hadaful hasan hadafi kyakkyawa ya zama kana da irada mai kyau idan himma ta hadu da irada to sai kaga wannan mutumin kowanne mutum ne sai ya shugabanci mutane himma ta hadu da irada akwai mutum mai himma amma bai da nufi bai da nufin komai ba shi da target to sai himma amma ba zai cimma komai ba wani kuma yana da target amma ba shi da himma to shi ma ba zai cimma komai ba sai an daura auren himma da target sannan ake cimma buri to malam Allah ya bashi baiwa dubbin ga himma ga kuma kyakkyawan target da yake da shi himman malam yana ajiri tafi da safe sai ya kai zaurin shida daga sanda aka ce assalatu assalamu alaikum an idda da sallar asuba to malam zai dauko karagar littafin sa ya kai wannan zauren gidan wannan malamin ya ajiye a can ya ajiye a can sai ya je zaurin shida sannan zai ajiye littafin sa tunda asuba shi zai kwankwasa gidan malamin abu da ya ajiye littafin sa wannan malamin ga littafin da malamin yake a gonsa wancan ga littafin da malamin yake idan an yi ruwa wani lokacin sai walƙiya ta haska malamin sanda yake ganin hanyar da zai sa zai inda zai daura kafar sa ya ƙara sai anje zai nemi ilimi a haka malam ya nemi ilimi har ya zama babban malami kuma tsare kun abokan neman ilimin sa duk sanda wani abu ya tifke musu ko suke neman tambaya in dai ba malamin za a tambaya ba to duk abokan karatun malam suke koma su tambaya Allah ya bashi baiwa ta ilimi kuma mahaifinsa su hudu ya haifa ya haifi malam Inuwa ya haifi Muhammadu Nasiru sannan ya haifi Jami Kunna sannan ya haifi Bilkisu waɗannan su ne maza biyu mata biyu to shi Allah ya ba malam mamakuwar himma da san addini da san ubangiji wannan himmar tasa da ita ce ya daren mu kowa da kowa a lokacin sa ya nemi ilimi in ana cewa neman ilimin ma yayi yawa to yayi yawa in ka karanta sirran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana so ka ganta aikace to Allah ya sa ina ma a ce ka taba zama da malam to ba sai an ma sharhi ba malam ba shi da mutane illa mutum biyu mutanen malam mutum biyu ne ko mai neman ilimi da ba da ilimi ko kuma mai yawan ambaton Allah da san Allah duk wanda ba wannan biyan ba to ba shi da fada a gun malam in amuridan malam ne kaga malam ya ja ka a jiki ya ga kana da san karatu ko kuma ya ga kana da san zikiri in kaga ya baka ya san zikiri kake da shi ko san ilimi in ba wannan biyan malam ba ya alaka da ke ba abin da zai baka ba baki da shi malam akwai hadisi da Anas yake fada na cewa manzo Allah ya ce musu wa yake so ya koyi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Annabi ya ce duk wanda yake so ya koyi da sunnata zai iya yin koyi da sunnata. Annabi ya ce kun san ya sunnata take? Ya ce wallahi ina kwana ban kwana da kowa ba sannan in tashi ban tashi da kowa ba. Bana gaba da kowa. To in kana son ka ga wannan sai ka zo ka zauna da malam. Baya gaba da kowa kuma baya koyi kin kowa sannan baya ganin rashin girman kowa. Kowa malam yana mu'amala da shi bisa mutuntawa. Busa girmamawa sannan bai san makiyinsa ba shi yasa ake faɗa a wasu waƙoƙi na Hausa duk wanda na zage shi yo masa gafara ya gafir
duk wanda ya zage ni yau ma in ni na zage shi Allah ka mai da wannan zagin na ya zama masa gafara in shi ya zage ni Allah na yafe masa to da Allah ya ba malam wannan mashashan ilimin sai ya zama yana da target baya san al'umma zauna a jahilci kawai sai ya bi kasuwannin kauye dan batte shi take ci ranar alhamis kawai sai ya je dan batte ya tsaya sai ya ce Aisha la a ce ga malam ya zo in malam ya zo sai ya ce a dauko ruwa jama'a su zo ga yanda ake alula shine qawaidul islam haƙan biyar ne kamar da yazo kamar da aka karbo gurin ahmada duk mutumin da ya san wannan qawaidu wato islam din guda biyar to ya san musulunci sanin addini shine ci gaban mu da yadda ake ibadar Allah Allah jaridoji na Hausa da Ingilishi da Larabci idan bamu bauta Allah nadama ce da tabewa da kuka a ranar lahira a gaban sa Allah kawai sai malam ya koma ya daura wani rawani na halifofin annabawa kawai sai ya shiga cikin al'umma ku zo ya ake yin alula sai malam ya koya alula tun daga yanda za a ajje ruwa da ruwa mai tsarki din ya koya in ya koya sai ya ce a kawo masa ƙasa sai ya koya musu taimama ya ce in ba a samu ruwa ba ga yanda za ku taimama in ya koya musu taimama sai ya ce wani wanda ya sa dan kanfai a cikin su ya cire kayan sa a koya musu wankan janaba sai an koya wankan janaba a kauya ba za a bakka ba duk abin da zai hana sallah ta yi sai an kawo ma da shi an koya bayan da zakai da haka malam ya intisharin musulunci da ya gama kuma ya karbi dariqa sannan dariqa ta zo ta biyo baya to Allah ya ba malam himma sai ya ga mutane sun yi ilimi kuma ga wannan tsarin na zamani sai malam ya maza ya kafa makarantar da ake ce mata ma'a da yau shekarar ta 73 a gidansa ya so makafawa shine farkon da ya so makafa wata makaranta ta zamani ta musulunci akwai ta ma Alhaji Sunusi Sunusi dan tata ita ta riga ma'ahad a gin amma a kafawa ma'ahad ta girme ta malam shine wanda ya so mu'assasa makaranta wanda za a zo a haɗa a karatu a zamani amma sai ya so mu'assasa ta a magangara daga magangara ta shi garan ta koma gwale bayan ita yaje assasa wato wannan da ake cewa ahliya sannan gashi da himma in dai ya abu sai yayi abin da kyau baya yin abu sako-sako haka lokacin da ya assasa ahliya ana yayin SAS idan ka fito daga SAS a lokacin din su Abubakar gumunan suka yin ka fito daga SAS gani ake ba malamin da zai iya magana da kai amma da malam yazo ya kafa ahliya sai da daliban ahliya suka koma an yi competition su suke cinye daliban SAS ma'ahad kawai da in kai ma'ahad a matakin ma'ahad ka fita daga ma'ahad aji shi da ka gama ma'ahad to dalibin jami'a irin ne yanda yake fita da sheda degree a bangaren Arabic Bachelor of Arabic wallahi in ya fito ba zai iya buga da dan ma'ahad din da ya fita daga aji shi da ba a irin wannan matakin mai tsauri a irin sa malam yake aka kenkeshi daliban ma'ahad sune duk suka ga ku kaga sun zama duk waɗannan malaman da masu taɓa bakin nan da mai duk anan ma'ahad din suka samu larabci suka iya magana har suka gane addini din bayan ma'ahad yazo ya assasa aliya bayan ya assasa aliya sannan yazo ya saki raya asasu dini bayan ya raya asasu dini sannan sai yazo ya kafa turatul islami ita ce secondary ta farko da aka hada maza da mata wanda ita turatul islami ya kira ta da haka ne cewa duk canjin zamani muna kan gargajiyar musulunci ba za mu canja ba shine ya kira ta da turatul islam ma'ana gargajiyar musulunci ba za mu canja ko mu soka daga wannan ba wannan ita ce mahangan malam cewa sai an yi wani turgada da za a daure ƴaƴan musulmi da primary nan mace ba ta sai ta je da mayafi ba da kin je da mayafi za a karba aya a sa almakashi a gabanki haka mata suke zuwa gatse haka za a zo a bencin mu sai a sa mana mace a tsakiya nan namiji daya na mace daya namiji daya maza biyu mace daya haka aka dinga hada mu dinga zuwa gida muna kawo kara ga abin da ake mana to amma malam da ya bude wannan islamiyoyin sai ya kalubalanci wannan tsarin na yahudanci yayi maganta shi kuma shine wanda ya so mu bude makarantar matan aure da ake yi da daddare malam da kansa yake zama matan a hada su malam ya so mu biyawa sannan sai ya ayyana wanda za su koya musu karatu Allah ya bashi malika ta karatu wanda ba za ka iya cewa ga yanda take ba sai kai in ahalin abin ne ka duba da tafan malam sannan ka san waye shi saboda sama da mutum 500 sun rubuta PhD akan rubuce-rubucen malam sama da 500 masu rubuta dakta sun yi rubutu ne akan rubuce-rubucen malam suka zama doktoci saboda haka in kana son ka san malam to zama dalibin ilimi kutsa sai ka je ka gane waye ya je Bagdaza an yi gasar mawaka ta waƙoƙi a zamanin malam ya zo na biyu mutanen Iraki suka dinga wannan ba dan bakan bace bane ya za a yi a cikin Irakin da duk duniya ba wanda ya fi su iya larabci a yi waƙoƙi larabasi waƙoƙi amma malam ya zo na biyu tana nan kasidar da malam ya zo na biyu an rubuta ta da gwal
da Haliba yazo za anan na dashi tana cikin abubuwan da ya'in malan suka dinga bawa Haliba na bashi wakilcin jagorancin su wannan kyautar da aka yi malan a Iraki tana ciki na biyu yazo a Iraki sannan kaje gidan tarihi na Misra yana nan an rubuta kasidan malan da yayi wanda babu harafi mai dugo da gol tana nan su ma abin ya kaitar da su ayi magana babu harafi mai dugo kuma a waƙance ba su taba gani ba su ma saboda abin da yake burge balarin da ya adabi wato a harkar adabi ka zo da abin da wani bai taba zuwa da shi ba to Allah ya ba malam baiwa baiwa in ka zo adabi da kansa zaka ji na wa'anni la bidiyun aqulu taqulu aqulu wa'anni la bidiyun aqulu taba fulan zaka ji na maganganu yana cewa shine labidu ashabul muallaqatin nan in yana magana kuma wallahi ba za ka iya raba maganar labidu da tasa ba in ka koma bangaren arudi ballantana ga kowa ilimin mantiki wannan fagen sa ne ballantana ga ce ilimin tauhidi wannan gadan gidansa ne duk inda ka fito malam sai ka same shi gar da malamai sun ganki sai gaban su ya soma faduwa da kaga malam ba za ka iya jan baki daidai ba sanda aka je yankar muna kanana malam aka tafi da mu aka hada muqabala tsakanin wato shi Buhari bai yadda da izala ba a sannan saboda haka sai ya ce ba zai musu register ba dan haka aje a zauna da malamai aka tafi yankar aka zauna kai malam Abubakar kuma ka dauko jawahirul ma'ani kana son ka fadi falalar da aka fada ta salatul fatihi dan ka nuna dariqa ba daidai bane malam ya masa shiru sai da ya biya ya biya ya biya ya je karshe sai malam ya ce malam Abubakar yanzu wannan wajen ka ce kitabu ya za a gane kitabu daga kitabi ta ya za a gane fa'ili daga maf'uli ta ya za a gane amili daga ma'muli ta ya za a gane mansubi daga marfu'i wannan jan bakin da kai ai ba yanda za a iya fassara bakin a irin wannan tarkibin da kaja sai ku ɗan boko suka so mu rubutu ai ga malam Nasiru ya ce ma malam walama bai ma iya ma karanta larabci ba ta nan malam ya rusa wannan muqabala Allah ya ba malam zazzafin ilimi amma baya rijima da kowa kuma baya jin tsoron kowa akan Allah abokin rijiman malam shine mai taba Allah ko wanda ya shiga hurumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan zai buga da malam zaka ga malam ya bi kowa sauki a ce ma shi yake yin tafsiri a gidan sarki amma idan an samu matsala da sarakuna kuma zai fito in ya ga musu gaskiya ba su ji ba sun tara ban malamai sau biyu yana kure su akan azumi sau biyu amma an ji a koma kan gaskiyar da malam yake zo musu da ita to malam tunda ya ga abun ba na karo bane sai ya kafa idin sa ya kafa gashi yake musu karatu amma ganin yana tare da su bai sa ya sau gaskiya ba yace ba zai azumi ba sai dai irin yanda manzo Allah yake azumi ba zai sauki azumi ba sai irin yanda manzo Allah yake sauki azumi yau gashi ya zama ya sunnanta mana alkhairi mu ma yanzu mun zama a Najeriya ba a daukan azumi sai an ga wata ba a saukewa sai an ga wata wannan alkhairi yana da yawa abubuwan da malam yayi ba za su kirgu ba karshe abin da zan ga muku gadan da ya samu karamomin sa lokaci ya kure ya mun abuwa karamomin malam da muka gani da idan mu abin yana ba mu mamaki shi kun san malam ba iya zuwa a hira da shi ba a hira da malam ba a hira sai dai ka zo ka gaishe shi ko kai karatu ko din wani sako ne ka faɗa ba a hira da malam kwata kwata malam yanda ka ga majalisin manzo Allah ba a hira da annabi to haka malam suke ko ya aka ce annabi ya abu to haka suke rayuwa almajiran su haka suke babu ni ban taba ganin wani mutum ya zo ya hira da malam ba tunda nake ko yana bada ilimi ko yana rubuta littafi ko yana bahasi ko littafi in ka je maktaban malam in ka duba littafi dubu ko wanne ka dauko sai ka ga rubutun malam a gefen littafin ya duba shi har yayi wani sharhi a gefe abun malam zaka ga kamar ba na dan adam ba yayi tafsiri yayi ashafa yayi Buhari yayi yawon wa'azi yayi ilimin tar shine ya so mu kafa bada hadisi a tattaru a ba mutane hadisi bai daya ba a zaure ba shine ya so duk wani ci gaban addini malam ne ya so mu kawo shi saboda haka kuma babu wanda ya kare manzo Allah irin sa ana taba annabi zaka ji ya fito sun yi hoto sun makala suka ce hoton sa yake kun yi ƙarya ku makiya kun yi ƙarya zu kalake mai kafafun fanfalake mai hakoran manjagara haka malam zai lalata wannan hoton an zo an ce wai ga wani mutum mummuna aka ce wai irin ka kamar su da annabi aka haka malam yayi waka da larabci da Hausa to malam haka ya rayu kuma gadan da aka ce in kana son annabi to sai kai damara sai kai shirin talauci abin zai baka mamakin Allah baka labarin malam inda zaka san waye malam din ya koma ga Allah bai bako si sun kwabo ko fucika ba mu gaji komai ba bai ban mana komai ba sai irin wannan masallatan da wannan makaranta
duk wani abin da ga mun gada masallaci ne ko makaranta amma naira ɗaya malam bai ban mana ba wannan shine ya isa ka gane waye malam din duk yanda za a ga maka shi in baka zauna da shi ka san shi ba za ka gane abin da ake faɗa ba san ba bai taba aje wani abu wai dan gobe ba wallahi bai taba tana dun gobe ba duk abin da yazo in almajirai suka kawo abin ne ma albarka attaki agun zai bada shi in za a abinci ba kudin cefa ne malam Muhammad dan walkace shi yake ranta kudin cefa ne in Allah ya kawo a ce aje a biya shi a haka malam ya rayu sai dai tsari addini yanda ka san a ture ya zauna kuma gwamnati muna jan hankali dan Allah dan annabi ai koyi da irin sira din nan ta malam kabara yanda suka rayu da himma da azama da san mutane da jan mutane a jiki da gina mutane da gina aqida ta kware dan Allah ku zama ku gina aqidar kasan nan ko ba ta Allah ba ko ta kasance ita ma ta kware a zuciyarku yanzu abin ya kai mu yan majalisa hadda matsayin da za a ce ayi doka a kashe a daura mutun shekara 12 in ya fanso dan uwansa yanzu dokar a kashe masu fanso yan uwansu ko ku a daure su za ku yi wannan dokar fa ma'ana biyu take nunawa ma'ana duk wanda ɗan kidnapping suka kama su kashe shi tunda an ce in an kai kudin fansa a daure mutumin da ya kai kudin fansan shekara 12 dan Allah dan annabi dan majalisa me kuke nufi da mu ne yanzu maimakon ku doka ku ce duk mutumin da ya taba bada kwandala aka zabe shi da an tabbatar ya sauka wanda ya taba bada fucika aka zabe shi wannan dokar za ku ce ya sauka amma yanzu sai ku ce wanda aka dauke wa dan uwa yana da halin da zai fanshi dan uwan ya bar dan uwan ya mutu ni dai abin da na dauka fassara bi ce kuna so a kashe mutanen na biyu bayan kuna so a kashe su sannan kuna so in za a bada kudin a baya a sirrance kamar wani ruton zai dawo aljihunku kenan ma'ana kar a hada abin da jami'an tsaro tunda an yi doka za a kama mutum a daure shi shekara 15 kaga dole mutum a boye zai je ya kai kudi kuma da kuyi wannan dokan ga doka ba kuyi ba yan Kaduna da aka yi kidnapping da su miliyan nawa gwamnati aka fitar daga aljihunta miliyan 800 CBN miliyan 100 waye wace jaha miliyan aka haɗa da kuɗi miliyan 800 a gwamnatance amma yan kidnapping din da su ma kansu yayi tsawa sai da suka fito suka yi muku me hands free suka ce to su dai abin da yazo hannun su miliyan 33 kaga wacece babban kidnapping kenan to yanzu dan Allah ba za ku doka akan ku kidnapping din naku da kuke yi ba kuma wannan mutanen jama'a sun ma ga suna fasara suna cewa wallahi wakilan ku saboda in ana sa a kama su ba wani mutumin da zai uya a gwamnati ba sai inda yake ba saboda haka dauka ake yi tunda zaka je an kama su miliyan nawa ku karba miliyan 2 nawa ne ya shigo aljihun ku 100 miliyan 1 da 100 ya tafi wani waje ina ne wajen waye ba su makami wa daure musu gindi to an yi musu doka ma kar ka ga yawa wani saboda in ka ga yawa wani din to abin ya zama hukuma ta sani za a kama wanda ya bayar shekara 15-17 kaga za a yi ta wato karba kudi a boye kenan ba za a shigar da jami'an tsaro ba to wannan al'amura dai mun barwa Allah kuma Allah shi zai iya mana shugaba da zai share mu hawaye shi yake cewa a maida man fetur naira 420 ma yan arewa jama'a duk sanda dan kudi yazo kawai ku zabe shi wallahi yan arewa ba su da tausayi man fetur naira 420 kuma wallahi an kusa a daina cin arzikin man fetur din kasashe hudu na turawa 2019 yau shira shekara 8 kenan ingila duk mota mai amfani da makamashi za a daina amfani da ita a London Mexico duk mota mai amfani da makamashi za a daina hawa kaga sai a bar kasashe masu arzikin man fetur da me da fetur din nasu ko ku ba mu kyauta ko kuma ku san yanda za ku da shi a daidaita sau a haɗa ka faɗa